Jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi nan ruwan da aka roƙo na wannan damuna ya ci Borno ga baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani wannan budurwa take faɗa akan cewa shi gwamnan Borno State ya fito media ya ce ruwan bai shiga ko ina ba. Ruwa dai ya ɗan kamar dai da yake faɗa dai ruwan dai kawai ya ɗan yi barna kaɗan ne. To amma kuma a yadda take faɗa ruwa ya shiga ko ina har makabarta kuma ya ci rayuka sosai da kuma dukiyoyi. Dan akwai unguwannin da sun shanye ma ga baki ɗaya da wasu tituka ba za ma ka iya ganin moto ko kuma mashin ba. Da kuke gani dai na sa muku nan wai shine akwai wani guri da suke kiran shi gashi nan ya cika. Nan kuna gani dai kaman hanya ne dai da ake sababi. To kuna ganin moto ma lilo take a ruwan, a haka ma ruwan ya ragu amma ɗazu motan ya shanye. Ku ci gaba da kallon bidiyon zan sa muku, za ku ga inda anguwanni suke shanyewa, wato iya ruwa fit da kai. Akwai inda mutane sai sun baka tausayi, wani haka yana ta shan ruwan har ya mutu. To yake cewa komai da ranarsa. To ga ranar iya ruwa za ka ceci kanka kuma ka taimaki wasu rayuka daban-daban. Sannan kuma an sama injury sosai a asibiti, a wanda suke fama da cutar sanyi kamar irin su asma da dai sauransu. To kun ga sun shiga ruwan ko kuma wani ruwan ya shanye mishi shago ko kuma hanyar da zai bi sakamakon daɗewan shi a cikin ruwan kafin ya nema escape. To ya kwanta asibiti. To akwai casualties a asibiti, so kuma da rayukan da aka rasa. Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, ƙarshen su ne zo. Sannan kuma wanda suka yi asarar dukiyoyi Allah Ubangiji ya mayar musu, kuma Allah ya kauda masifa. Mu dai za mu ta taya ku da addu'a. Sannan kuma zagin gwamna da kuke yi, to ba mu san dai ra'ayinku akan wannan ba. To amma dama dai wasu ba 'yan parties ɗin shi bane, kuma ruwa ba shi ya kawo shi ba. Amma dai gaskiya Maiduguri dama ba drainages masu kyau. Amma dai ban san me ra'ayoyinku ba. Kasar ta mu ce ma gabaki ɗaya sai a hankali. Mu Plateau State ma da za mu samu gwamnan kamar na Borno, to da za mu gode Allah. To mu dai za mu taya ku da addu'a dai Allah ya kauda masifa. Sannan kuma Ubangiji Allah ya takaita, Allah kuma ya ji kan wayanda suka rasu dama kamar yadda manzo Allah ya faɗa su shahada suka yi. To a nan zan takaita. Ku kasance tare da ni, ku danna mun like kuma ku mun subscribe.